Husna ba kowace irin mace bace wadda take yi wa kowa biyayya, ba ta girmama mijinta, mutanen unguwa, kai har da kishiyar mahaifiyarta. Kuma gashi bakinta baya iya ganin abu yayi shiru. Da zaran aka faɗa mata magana ɗaya, to sai ta faɗi 10. Idan kai ƙoƙarin ɗaga mata murya, ita tsawa za ta yi ma. Ba ta jin tsoron maza, ballantana kuma mata. Dalilin da yasa ba ta girmama kishiyar mahaifiyarta, cewa ba ta yadda za ta zo gidansa ta takura mata. Haka ne yasa ko aure za ta yi, addu'a take uwar mijinta mutu kafin ta je gida. Sanadiyan hakan kusan kafatanin mutanen garin kowa tsoronta yake ji. Duk inda za ta shiga kanta a tsaye yake, ba wata girmamawa. Idan ranta ya ɓaci kuwa tamkar tashin gobara haka ake ji. Amma kuma abin da ba a sani ba, zuciyar Husna ta kasance sanyayya ce wacce take buƙatar kwanciyar hankali a koda yaushe. Ta kasance tana matuƙar son ta samu namijin da zai so ta kuma ya kula da ita. Amma duk da wannan tunanin da take, rayuwar da take ba mai sauki ba ce, saboda fushinta tamkar a zuba wa fetur wuta ne, kuma sanadiyar wannan fushin nata kusan kowa yake mata kallon ita ɗin matsalalliya ce. Saboda Husna aurenta ya mutu ba wai so ɗaya ba, har so 3 aurenta yana mutuwa. Mijin da ta fara aura na farko sunansa Ibrahim. Mutanen gari suna cewa a natsa yake, ba shi da matsala, amma wata rana suka samu matsala akan miyar da Husna ta girka. Ya ce mata ta yi gishiri da yawa. Wannan magana ta yi matuƙar ɓata wa Husna rai. Kwalba ta ɗauko ta fasa mai a kansa, sannan ta buɗe baki ta ce idan gishiri kake so ka je ka lashi ruwan teku. A nan ta bar Ibrahim kansa yana jini. A wannan satin aurensu ya mutu. Aurenta na biyu kuma ta auri wani shahararren mai kuɗi ne. Wata rana mahaifinsa ne ya zo zai kawo mai ziyara. Saboda Husna bata durƙusa ta gaishe shi ba, mahaifin mijin nan nata buɗar baki ya ne mata tsawa. Ba haka ya kamata matar ɗana ta kasancewa. Kafin ya rufe baki, tuni Husna ta nufi kicin ta ɗauko wuƙa. Ta kalli mahaifin mijin nata ta ce ka ƙara magana sai na yanke harshen nan da yake magana. Kafatanin mutanen da suke wajen nan ihu suka saka za ta kashe mahaifinsu. Shi ma wannan auren nan ne inda ƙarshen sa ya zo. Shi ko auren na ukun ya ƙare ne sanadiyar tashin wata gobara. Husna tashi ta da daddare ta ga mijinta na chatin da tsohuwar budurwarsa. Bata nuna abin ya dame ta ba, bata buɗe baki ta yi magana ba. Barin shi ta yi sai da ya kwanta ya bacci. Sannan ta tashi ta je kicin ta ɗauko kananzir ta zazzaga wa gidan kananzir ɗin nan, sannan ta cinna wa gidan wuta. Kafin gari ya waye, gidan nan ya zama toka, da safen mutane suka yi ta surutu a kai. Shi ma mijin nata da ya samu ya tsira, take ya bata takardar saki. Sanadiyar wannan abubuwan da suke faruwa ne, yasa kowa yake kallanta a matsalalliyar mace. Amma duk da abubuwan nan da suke faruwa, Husna kwata-kwata bata farin ciki, saboda abubuwan sun kasance suna matuƙar damunta. Duk da irin abubuwan da take, tana son ta samu wani wanda in ta gaji zai nuna mata kulawa, saboda tana ganin ita ba matsalalliyar mace bace, kawai dai bata san yadda za ta sarrafa kanta yau mutane ladabi ba. Kwata-kwata bata son ta dinga faɗa da mutane, tana son zaman lafiya. Amma ko da yaushe zaman lafiyan guduwan mata yake. A can makwabtan garin su kuma akwai wani mutum da ake kiransa da suna Kabiru. Ya kasance kyakkyawa ne kuma yana da tarin arziki. Mutanen garin su suna yawan faɗan cewa Kabiru yana da komai amma ba shi da mata. Kusan duk lokacin da ya haɗu da mutane sukan faɗa mai wai yaushe za mu zo mu ci abinci a gidanka ne. Shi ko Kabiru sai dai ya yi murmushi kawai, ba dan ba shi da kuɗin yin auren ba, sai dan wata matsala ɗaya, mahaifiyarsa, Mama Hajja. Wannan matar bakinta ya kasance tamkar ƙararrawa, mai ƙarar tsiya da kuma ba ta gajiya. Ta kasance malama ce wadda ta yi ritaya, amma duk lokacin da za ta yi magana tana yin magana ne kamar tana aji. Saboda haka ne mutanen ƙauyen suke matuƙar tsoronta fiye da yadda suke tsoron maciji. A lokacin da Kabiru ya girma ya zama babban mutum, Mama Hajja ci gaba da yi masa abubuwa ya ta yi kamar yana ƙaramin yaro. Kai tsaye take shigewa ɗakinsa ba tare da ta kwankwasa ba. Takan zuwa ta buɗe cikin durowin kayansa tana duddubawa ta gani ko da a ce wata yarinyar ta taɓa kayan. Ko baƙi suka yi a gidan, in dai da budurwa a cikin wanda suka zo ba ta ɗauke ido a kansu. Amma duk da wannan abubuwan da suke faruwa, Kabiru ya kasance yana son mahaifiyarsa. Sannan duk lokacin da ya ƙoƙarin kawo mata matar da yake son zai aura, mahaifiyarsa ce take lallace magana. Amma Hajja tana yawan faɗan cewa duk yawancin matan da suke zuwa kawai suna so su zo ne domin su cinye kuɗin ɗana. Haka ta koma binsa duk inda ya kamar inuwa. Kai ko tafiya yayi, Mama Hajja kiransa take duk bayan awa ɗaya. Nadiyan hakan, Kabiru ya fara gajiya da abin da mamansa take mai. A lokacin in ya zauna yana tunani, sai ya ga mahaifiyarsa ta ya kamata ka kawo zaman lafiya a gidan, amma ita take kawo mai matsala. Wata rana, Kabiru ya haɗu da wata budurwa, ana kiranta da suna Bushira. Ta kasance tana da sanyayyen murya, kuma ana matuƙar girmama ta, kuma tana girmama mutane. Ta kasance da tana aikin gwamnati, amma bayan ta auri Kabiru, ajiye aikinta ta yi domin ta dinga taimaka mai a gida. Ita ce ta koma tana yin duk wani aikace-aikace a cikin gida, amma daga kan girki, share-share. Amma duk da haka, Bushira ko kaɗan ba ta burge Mama Hajja. Lokacin da Bushira ta zo gaishe da Mama Hajja, cikin fushi Mama Hajja ta buɗe baki tana faɗa. Haka ake durƙusawa ana gaishe da manyan mutane? Bushira bata ce komai ba, ta ƙara durƙusawa ta gaishe da Mama Hajja. Sannan da aka zo wajen girki ma, Mama Hajja bata rabu da ita ba. Buɗe baki ta ce, wannan abincin baya ƙanshin abinci, kamar an mai barbaɗa a ciki. Tana amfani da magani ne domin ta asirce ɗana. Bayan wata ɗaya da yin auren su,
Mama Hajja ce ta kawo musu ziyara, sun yi tunanin kwana ɗaya za ta yi, suka ganta ta zo da jakar kayanta. Kafin yamma ta yi, Mama Hajja ta fito daga baki ɗaya kayan da ta rarraba a cikin gida. Shigowa cikin kicin ta yi, tana caccanja farantin cikin kicin ɗin da kuma tukunyar da ake miya da ita, sannan ta fara girka tata. Da asuba ta yi, kafin su tashi daga bacci za ta zo ta kwankwaso musu kofa. Ina ruwan zafi na? Me kuke har yanzu ba ku tashi daga bacci ba? Ko a falo suke a zaune? Sai ta shiga tsakiyar su ta zauna, sannan ta ɗauki remote ɗin da ake kallo, ta dinga caccanja ta sha. Sai abin da ta ga dama take. Sannan lokacin da Kabiru ya yi tafiya, Mama Hajja ɗakin su na kwana take zuwa ta kwanta. Husnan ta kasance ba ta taɓa yin magana ba, amma abin ya fara isar ta. Ta koma Mama Hajja yanzu ne ma ta fara. Takan buɗe baki ta kira Husna malalaciya, sannan da dinga ce mata mara aikin yi. Amma ba ta iya buɗe baki ta rama, face ta zauna ta yin kuka. Da abin ya zo ƙarshe, wata rana Bushra ta sa Kabiru a gaba tana masa ƙorafi akan abin da mahaifiyarsa take mata. Sanadiyan hakan ne har suka samu matsala ita da Kabiru. Suka yi faɗa a lokacin. Ashe Mama Hajja tana bayan ƙofa tana jin su. Take Mama Hajja ta kama kiraye-kirayen waya. Bushra ta mara mata ɗaya. Sanadiyar wannan abin da ya faru, Bushra ta ji ba za ta iya zama a gidan ba. Bayan wata rana, Mama Hajja ta ɗauki awanni tana ta faɗace-faɗace. Bushra tattara kayanta dai kafin ta bar gidan, ta rubuta wasiƙa ta ajiye. A cikin wasiƙar ta ce, "Na zo gidan nan cike da soyayya, amma kuma zan bashi idanuwa na cike da hawaye. Ina muku fatan gidanku ya ƙara samun zaman lafiya." Sannan ta wuce ta tafi. Bayan shekara 2, haka abin nan ya ci gaba da damun Kabiru. Bayan an ɗauki kwanaki, ya ƙara haɗuwa da wata matar wadda ake kiranta da suna Halima. Ba su wani jima ba suka saba, saboda ya san matsalar mahaifiyarsa, bai iya buɗe baki ya faɗa mata abin da yake ciki ba. Daga ƙarshe, kotu ya je suka ɗaura aure, saboda baya son Mama Hajja ta sani. Amma wannan sirrin bai wani jima a ɓoye ba ya fito fili. Bayan Mama Hajja ta san halin da ake ciki, samun Kabiru ta rufe shi da faɗa. Me yasa za ka yi aure baka faɗa min ba? Ka je ka auro matar da ba ma yaran mu ɗaya ba. Amma Kabiru buɗe baki ya ce mata, "Mama, ita ɗin ta kasance natsatsiya ce fa." "Natsatsiya a ina?" Mama Hajja ta buɗe baki ta faɗa. Kabiru ya buɗe baki ya ce, "Ina son ki bani alfarma ɗaya, ki rabu da ita." Take Mama Hajja ta ce, "To ba matsala, amma sai dai mu zauna a gida ɗaya." Bayan Halima ta zo sun haɗu da Mama Hajja, a ranar farko kuma ya tafi daidai, amma aka gari, Mama Hajja habaice ta kama yi. Amma Halima tana zaune, bata ce komai ba, sai mamaki da ta cika da shi. Bayan an kwana 2, Halima ta je asibiti. Bayan ta dawo, ta zo da mummunan labari, take faɗa wa Kabiru cewa juna biyunta ya zube. Ashe Mama Hajja tana laba a bayan kofa tana jin su. A nan fa ta samu abin yi. Dama ai na faɗa maka, ka je ka auro mana macen da ba za ta iya haihuwa ba. Kai yanzu jajiban naka har ya kai ka auro mana mara haihuwa? Kana so ka mutu baka da ɗani. Da kuwa Halima ba abin da ta iya yi face ta shiga ban ɗaki ta kama kuka, ko kuma ta shige ɗaki ta kuka. Ta ma dai daga ƙarshe kamar yadda aka saba, rubuta wasiƙa ta ita ma ba za ta iya zama a wannan gidan ba. Ta wuce ta tafi ban musu gida. A wannan karan ne Kabiru ya yi matuƙar karaya, saboda ya san ba iya mata ya rasa ba, har da ƙarfin gwiwa ya rasa. Shine dalilin da yasa ya ɗauka shekaru bai ƙara samun wata mata ba. Wata rana Kabiru ya ɗau wanka domin zuwa taya murnar abokinsa na shekaru da ya ƙara. Nan ne inda ya haɗu da masifaffiyar matan nan Husna. Ita ma ta zo wajen bikin, tana tafiya tana takama. Nan ne inda Kabiru ya ganta, ya ji ta burge shi. Ya zo kusa da ita, ya kokarin tsara ta, ba tare da wani jimawa ba, ya samu ya shawo kanta, ba tare da wani bata lokaci ba kuwa, ya faɗa mata shi aurenta yake so zai yi, ma yana so ya faɗa mata wani abu. Husna ɗago kai ta kalle shi, sannan ta ce mai ina jin ka. Sannan ya ce mata, mahaifiyata ta kasance matsalalliyar mata ce, ta ce sanadiyar kashe min aure na har guda 2, saboda ita din ta kasance tana son ta yi controlling ɗin komai ne. A wannan karan ina buƙatar zaman lafiya. Ita kuwa Husna dariya ta yi, sannan ta buɗe baki ta ce mai, to ai ita din in tana jin ita din da masa ce, to ni nan zakanya ce, kuma ba zan taɓa risanar da kaina ba, in bari ya wulakanta. Gaban Kabiru haɗuwa ya, saboda ya san duk inda aka haɗa zafi da zafi ba sa zama waje ɗaya. Daga ƙarshe dai suka samu suka yi aure. To jama'a, ku kasance da mu domin jinya za ta kaya. Mun gode, sai mun haɗu a cikin ci gaban labarin.